Bangare na farko na cewa kada mutane su kyamaci cin abinci da waɗanda suke ma'abuta wannan yanayi guda uku ɗin, da makaho, da gurgu, da marar lafiya. Kada mutane su kyamaci cin abinci a kansu ko tare da su, domin akan samu mutane su kyamaci cin abinci da su saboda dalilai kamar haka. Wasu za su iya kyamatar cin abinci da su, imma dai suna kyamar su ne a zahiri, ma'ana kai ni dai wallahi ba zan iya cin abinci da wance ba saboda makauniya ce, za a samu. Ko kuma ba zan iya cin abinci da wance ba saboda gurguwa ce, ko wance ba ta da lafiya, ni wallahi ciwon da yake jikinta nan ba na son in ga ta sa hannu a abinci na ci, za a samu irin haka. Da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa waɗannan wanda kuke kyamata haɗin babu laifi in kun ci abinci tare da su. Sa'ilin da kuma waɗanda suka kyamata tawarru'an, ma'ana saboda tsantseni, suke ganin idan za su ci abinci da waɗannan ta iya yiwuwa su zalunce su. Yanzu za ki ci abinci ke da makauniya a kwano guda, abincin nan da shinkafa da miya da nama, ita ba ta gani, ke kina gani, san ranki ne kin ga dama ki kwashe naman nan gaba ɗaya ki cinye. To idan wara'unki, ma'ana tsantseninki ya bayu kina ganin kai kafa in je in zalunci wancan in muna cin abinci, shi sa sai kika guji cin abinci da ita din. Allah ya sa misalin ya fito fili. Ko kuma ya kasance wani abu ko shi kamar misali ko gurgu ko marar lafiya, raunin jikinsu ko rashin cikan lafiyarsu ya bayi zuwa ga ki fi su saurin cin abincin ki cinye nan da nan ki bar su. To duka wannan yana cikin abin da watakila mutane za su kyamaci ko za su guji cin abinci da waɗannan nau'i guda uku na mutane da Allah maɗaukakin sarki ya ambata. Sai Allah ya ce babu laifi idan kun ci, ta yanda in kun kyamace su ne to su ma fa mutane ne kamar ku, in kuma kuna tsantseni ne to ku yi ƙoƙari ku siffanta da adalci ku ci da su ɗin babu laifi. Amma akwai gaba mai muhimmanci da malamai suke kawowa a nan, shine ya zamanto ciwo ɗin wanda aka ce shi mara lafiya, ciwo wanda yake ba marad wanda yake mutanaqqil, ma'ana ciwo wanda ake iya ɗauka, ciwo wanda idan ka mu'amalanci ma'abocinsa to in ya gogi jikinka ko ka gogi nashi ko kuka yi musayar numfashi ko wata mu'amala irin wannan, zai zamanto ka ɗauki ciwon. To idan irin wannan ne to gaskiya Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Duk da akwai malaman da sun tafi akan faɗin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa la adwa wala tiyara, suna ganin ai babu wani abu wai shi annoba. Amma kuma alal haƙiƙa in aka kalli mafhumin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana akan cewa idan ana annoba a gari, kada na waje ya shiga kuma kada na ciki ya fito, ashe kenan ana ɗaukan ciwo. Ya rage dai mutum ya fahimci abin da yake na daidaitacciyar aƙida na cewa shi wannan ciwo ba da kansa yake ba wa kansa tasiri ba, ba da kanshi yake tashi daga jikin wance ya hau jikin wance ba, a'a ana samun wannan tasiri ne ko ɗaukar ciwon cikin abin da yake Allah maɗaukakin sarki ya ba da izininsa, ma'ana cikin abin da Allah ya ƙaddara. Don haka riko da sababi a matsayinki na musulma, dole ne ki riko da sababi, domin addini bai yarda da ganganci ba, amma kuma kyamatar tasu cikin abin da yake zai sosa zuciyarsu abu ne da ya kamata a bi shi cikin hikima, cikin abin da yake ba zai zamanto akwai cutarwa ba. Da haka kun ga anan malaman da suka ɗauki ma'anar ayar suka ɗora ta akan cewa wannan laisa alal ama harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj, ta hada har ƙarshen aya, sai suka tafi akan ana magana ne akan cin abinci, tunda ayar tana magana ne akan cin abincin da mutane za su iya zuwa su yi a wasu gidaddaji wanda bayanin su zai biyo baya.